halin ya aka yi ne ba ka gani ne? Me mahaukaci ne kana tafiya ba ka gani? Ba ka gani ne aka zo ka bangaje ni? Na shiga YouTube din dan mama. Kamar ya YouTube din dan mama ni ma a ciki nake. Ina so in ciro sabuwar waƙar nan da zai saki. Ka zo kai baka da hankali ne? Ba ni da hankali kake cewa. Malam lafiya? Kamar ya wai wannan da yake dan baya da dattin kai gare ka wai nazo zan wuce kawai ya zo ya bangaje ni. Kuma waƙar dan mama na je zan ciro fa. Ta faduwa ta zo daidai da zama. Kamar ya Wata waka ce ta dan mama kuke so? wannan waƙar da yake ta sa tallata din nan wannan in ba ke ce ba. In ba ke cewa? In ba ke cewa. To ai albishirin ku. Waƙar in ba ke cewa za a daura ta ne ranar Juma'a. Daman bayan Wani ta nake ta bibiya ma wanda ya shawara. Abu ne so. Bara ba ka shiga YouTube din shi ba? a ciki nake a ciki nake. mai subscribe. Yawwa. To yanzu kowane sabon aiki idan ya daura zaka gan shi direct kawai tunda ka danna mai subscribing ka danna kararrawa duk wani sabon aiki yanzu za ka gan shi. To ni ma yanzu ya zan zan dinga ganin ya zo. Ka bari bara. Ni ma yanzu ya zan yi. Ni ma yanzu ya zan yi. Ka gana in ka shiga. Ba gashi ba dan mama Hausa TV. A gama komai. Yanzu din ya dora aikin shi zan rika gani kenan. Sauki zaka gani sai ma Aiko na ji daɗi sosai kuwa. Godiya nake. Godiya nake sosai sosai. albishirin ku masoya maza da mata. Ina masoyin dan mama Hausa? To yazo duk wani sabon aiki nashi ya shiga YouTube ya danna mai subscribing sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin ayyukan shi videos audios da wanda ya daura duka za ku samu. Muna godiya.